Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwana mata wa barakatuhu. Wannan dai karan na zo muku ne akan yanayin yadda ake wasa da miji, ba wai dole kice sai kin kwanta da miji zai gamsu ba, ina ba wannan magana. Yar uwata ki gane cewa yanzu fa ba sai kin kwanta da mijinki zai samu gamsuwa ki samu gamsuwa ba, a'a yana da kyau ya kasance kamun haka ki tsotse shi ya tsotse ki, ya kasance kina mishi wasan da zai samu gamsuwa da ke. Ki sani wasa da mijinki yana ƙara danko na shakuwa da tsantsar ƙauna a tsakaninku, ba wai ya kasance ko da wanne lokaci sai mijinki ya kwanta da ke zai samu gamsuwa ba, ina ai kawai ki masa wasa, ya yi miki wasa, ya taba miki nan ki taba mishi nan, har ya kasance ɗumin jikinku ya gauraya da nashi. To a haka za ki biya buƙatarki, ya biya buƙatarsa, ba sai lallai ya kwanta da ke ya jima'i da ke namiji yake samun gamsuwa a wajen matarsa ba. Ba sai lallai wannan ba, wasa yana shiga rayuwa. Idan kina wasa da mijinki kuna ƙara shakuwa da danƙon soyayya ne, ya taba miki nan ki taba mishi nan, yana wasa da dariya tun yana dan baki labari haka, yana miki wasa da dariya. Yanzu lokacin sanyi ne, ki ja abinki ki kwakume ki rungume shi, kar ki bar shi sanyi ya taba shi, shine magana. Ba wai ki kyale shi ke kawai idan namiji yana so ya gamsu sai ya shiga can ba, a'a ai ba sai lalle ya shiga can ba, wasa ma wannan ma yana wadatarwa yar uwata. don Allah a daga kula, ba wai ya kasance a ce dole sai an wannan ba. don Allah a taimaka wa mazaje, mu taimaki kanmu, mazajenmu ya kasance ko ina suke hankalinsu yana kanmu, wannan shine.